Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana masu albarka, barkanku da zuwa tashar Asararu Zalla. Kamar yadda muka saba, muna ba da sirruka kala-kala daban-daban saboda taimakon ‘yan uwa musulmai. Yau ma mun kawo muku sirri mai fa'ida, sirri ne na jalabi, sirri ne na buɗi, sirri ne na ƙarin arziki ga wanda Allah ya ba shi ikon aikatawa. Kamar yadda kuka sani, wannan sirri yana ɗaya daga cikin manya-manyan sirri, kuma yana ɗaya daga cikin sirrikan wato al'ummar ƙasar Oman. Kafin mu yi nisa, ku shiga link na ƙasa, za ku ga link na application ɗinmu inda za ku yi downloading ɗin shi domin samun sirrika fiye da dubbanni a cikin wannan application ɗin. A wannan sirrin yadda ake aiki da shi shine mutum zai rubuta shi, bayan ya rubuta shi zai wanke ya sha. Ana rubuta shi kafa 41 kullum, sannan kuma zai yi layan shi ya sa a jikin shi. Bayan haka kuma mutum zai wato ƙara rubuta shi yake wanka da shi a waje mai tsarki. ɗan uwana, kada ka yi amfani da shi a wajen da ya kasance yake da ƙazanta ko babu tsafta. Sannan bayan ka yi wanka da shi, za ka zauna ka yi salatin annabi 1111. Insha Allahu wannan sirri da kuke gani, wannan hatimi da kuke gani, zai taimaka muku sosai wajen ƙarin jalabi da dafa'i, musamman jalabi. Sannan kada a manta, ana fara aikin a lokacin mushtari, wato ranar alhamis karfe 6:30 na safe, ko karfe 1:30 na rana, ko karfe 8:30 na yamma, ko karfe 3:30 na dab asuba. Insha Allahu duk wanda ya jarraba wannan sirrin zai ji daɗin shi kuma zai yi godiya. Sannan kada a manta, muna ƙara tuni, ku shiga description, za ku ga link na application ɗinmu. Ku sauke wannan application ɗin, insha Allahu rabbi za ku samu sirrika daban-daban iri-iri kala-kala a cikin wannan application ɗin. Muna godiya, Ubangiji Allah ya bar ƙauna. Daga tashar Asararu Zalla.